Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Sharifawa Tech da ke YouTube. Ga wanda wannan ne zuwan sa na farko, idan na mana subscribe sannan idan na mana karar wasnarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. So yau za ku gama a Tapswap. Bayan an dan tsawon lokaci ba wani update da suka saki, so a yanzu sun saki update shi sa muka ga ya kamata mu kawo muku dan takaitaccen bayani akan abubuwan da suke nufi. Duk da har yanzu ba wani lokaci na da za a token generation event TGE kenan, ma'ana wanda za a rarraba mutane abubuwan su a sa ranar launching, a launching kowa ya kama gaban sa. To amma dai still yau sun saki update, bara mu je mu muku bayani. Daga can kasa akwai inda aka sa drop, sai ka danna. So idan ka danna zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, sannan kuma ga abubuwan da suke da bukata, ko in ce in aka ce criteria, ana nufin kamar wasu abubuwa ne da za a kalla wajen cewa wannan abubuwan shine za su zama cewa ma'aunin cancantar ka na baka abu, shine criteria. So kai tsaye bara mu danyi muku bayani. Kamar da kuke gani gashi nan abinda zata, the criteria for the drop will be determined based on player activity, taking into account several case factors listed below as well as additional consideration. A takaice suna magana cewa daga kasa ga wasu abubuwa da za su duba, waɗannan abubuwan da suka lissafo a kasa su ne abubuwan da za su duba wajen cewa wanda yake mana in Tapswap ya cancanta ko bai cancanta ba. Sannan kuma suka ƙara da cewa akwai wasu abubuwa waɗanda na daban ne wanda su ma za su zama abubuwan da za a yi la'akari da su wajen wato ainihin duba cewa wanda yake mana Tapswap ya cancanta ya sami airdrop din ko bai cancanta ba. Amma kuma yanzu ga wayanda suka fito da su daga kasa wajen guda kimanin guda 6 ina jin a kasa, gashin za ku ga an sa key point. Sannan kuma bayan kafin na muku bayani me suke nufi da wannan, su number of shares, su number of taps, league, trophy, town achievement, akwai connecting na wallet da suka zo da shi. Na ku duba za ku ga shi nan an sa connect wallet, wanda nan mun gamo muku bayani za mu nuna muku yadda za a yi connection na wallet. To za mu fara da farko. Akwai abin da ake kira suna number of shares. So number of shares, idan ka danna akan an, to kamar yanzu wannan total abin da ka samu na shi Tapswap kun ga yanzu muna da 14.62 million. So shine number of shares waɗannan kenan ga su nan. To za su duba wannan abin a matsayin abin da za su kalla wajen bawa wanda yake manin na Tapswap airdrop din an tashi. Ina fata an fahimta na farko kenan. Sai kuma na biyu, number of taps. So shi number of taps kamar yanzu kun ga daga nan sama ba wani abu da zaka gane cewa ga adadin wannan tap tap din da kai. So amma kuma abu ne wanda yake a boye, so su za su duba, za su yi amfani da shi a matsayin abin da za su kalla wajen ba mutum airdrop. Wannan tap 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 din da kai, number of wannan abubuwan, adadin wannan tap tap din da kai, to har da shi a cikin abin da za a duba wajen ba ka shi wannan airdrop na Tapswap. Ina fata an fahimta. Sai kuma na uku, league. League, misali in muka koma daga sama in muka danna gashi nan nan gurin za ku ga league nan. In muna dannawa gashi nan wannan shi gashi nan, mythic league shine wanda na ƙarshe. So league ne. Ka gane? Kun gane? Ina fata an fahimta. To ga kowa akwai wanda yake. Wani yana wannan Grand Master League, wani yana Master League, wani yana Diamond League, ya danganta Platinum League da sauransu. So wannan shi ma league din yana daga cikin abin da za su duba wajen wato ainihin cewa mutum ya cancanta ya drop din ko kuma bai cancanta ba. Ina fata an fahimta. Sai kuma abu na uku, Trophy Town Achievement. So shi wannan Trophy Town Achievement din gashi nan nan kasa, inda ka sa town sai ka danna. Kamar wannan abin da ake zuwa ake yi shi ma, kamar kun san ai games ne ko menene dai, to shi ma yana daga cikin abin da za su duba wajen wato ainihin cimma ko kuma in ce saka ka a cikin waɗanda za ka samu nasarar samun shi wannan airdrop din. So ni wannan ma ban wannan ɗinsa sosai ba, to kun ga dai yana loading. Ina fata dai an fahimta, har yanzu dai bai buɗe ba. So shi ma yana daga cikin abin da za a duba. In kana yawan zuwa kana yi, shi ma kamar level ne. In kana yawan zuwa kana yi, kana samun point, kana upgrading da sauransu, so shi ma yana daga ciki. In baka sani ba yanzu ka sani, yana ɗaya daga cikin abin da za su duba wajen ɓangaren criteria. Ina fata an fahimta. Sai mun koma wajen, sai aka ce na kuma na biyun ƙarshe, completed tax.
ayyukan da kai ma'ana mu je tax in muka danna akwai tax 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 da ake kakkawowa to ma'ana suna magana cewa adadin tax din da kai ko kuma adadin tax din da ka gaggama shi ma abu ne wanda za a duba in kana yawan zuwa kana yin tax tax this tax din da aka saka kana yi to za su duba yana daga cikin abin da za su duba yawan tax din da kake yi ina fata an fahimta sai kuma na karshe an block ina fata an fahimta shine na karshe so shi wannan an block din zai iya zama abin da ake kira da suna profit per hour ko kuma mining per hour zai iya kasancewa shine abin da ake kira da suna wato ainihin an block a dare fahimta ta so ina fata an fahimta to wannan dai shine a takaice shi kuma abin da ya shafi wallet connection wanda idan ka danna gashi nan a tsakiya zai baka dama wajen zabar wallet din da kake so kai connection akwai stone keeper akwai maton wallet ya danganta da kai wacce kake so kai connecting da shi ina fata an fahimta service ne bai bude ba kisa service ne babu sosai kisa bai ba mu dama ya nuna mana wallet wallet din ba amma wannan ai kowa ya riga da ma ya sani to yau gashi nan ma ya bude kun gani akwai stone keeper akwai maton wallet duk wacce kake da bukata zaka iya zuwa kai connecting kowa da ya iya yadda ake connecting na wallet ba wani abu ne mai wahala ba so wannan da shine dan takeice abubuwan da suka zo da shi a matsayin criteria da sauransu ina fata an fahimta kar a manta da liking da sharing da subscribing sannan kuma akwai video yana nan zuwa a gaba yadda zaka sai star a telegram hanya mafi sauki za mu kawo yadda zaka koyi siya star a telegram da kanka cikin sauki sannan kuma akan farashi mai sauki kar a manta a danna liking da sharing da subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu